Soyayya a cikin jini da jijiya take yawo, a tsakanin zukata biyu take kai kawo. Idan ta kama zuciyar ɗan adam takan sanya masa ciwo. Soyayyar ki ta yi wa zuciyata mugun shamata, tuntuni ta samu wakeken matsuguni a cikinta fiye da yadda jini ya samu a cikin hanta. Tabbas ina son ki, shakka babu ina ƙaunar ki. Burina na aure ki, damuwata takan yaye ni idan na kalli fuskar ki. Kwakwalwata takan samu salama ne idan na saurari sautin muryar ki.